Kafin ku jaguwan da muke da su da farko ga kanun labaran. Joe Biden ya yi amfani da jawabinsa na ƙarshe a zauren babban taron Majalisar Dinkin Duniya wajen yankira da a samar da zaman lafiya a ƙasar labanin da kuma kawo ƙarshen rikici a Gaza. Jiya talata Israila ta ƙara yin lugudan wuta a kan mayakan ƙungiyar Hezbollah da ta ke ta'auna su a ƙasar labanin. Ya kashe mutum uku tare da jikka tafiya da talatin kanun labaran kenan. A bangaren rahotanni kuma yayin da ake gaba da zaman babban zauren majalisar dinkin duniya a birnin New York inda ɗaruruwan shugabannin ƙasashen duniya suke halarta za a ji bayani a game da mahimman jawaban da aka gudanar a wuni na biyu na zaman zauren majalisar na tara. akwai jawabin mataimakin shugaban <laughs> Najeriya kashin shattima wanda ya ce ga dukkan alamu majalisar ɗinkin duniya kanta tana fuskantar barazana saboda muradun wasu ɗaiɗaikun mutane da kuma na wasu ƙasashe da ke cin karo da muradun majalisar ɗinkin duniya ɗin. Sannan a 'yan makonnin baya ne wasu jaridun Najeriya suka wallafa labarin neman barin aikin sojoji da dama wanda suka alakanta da matsalar 'yan bindigar da jajirtattun sojojin Najeriya Suke ta fafatawa da su wanda ya ƙi ciye-ki yiwa ko menene mahangar masana da masu sharhi akan al'amuran tsaro a kasar. Mutane basu la'akari randa mutane suka shiga wannan sojan. kawai tunanin da ake randa suka ce a mun fa mun bar soja dokan aiki ta kai ce kai wa inan shekarun ko talatin da biyar ko kuma gidan sai a a da bayani shirin. Sai kuma Shirin baki mai yanka wuya tare da Murtala Faruk Sanyinna, kuma a yau Shirin zai tabo batun rikicin siyasar cikin gida na jam'iyya mai cita APC a jihar ne Amma duk sai bayan mun fara da shan labaran <laughs> duniya. jama'a salamu alaikum. joe Biden ya yi amfani da na a babban taron duniya. wajen yin kira da a samar da zaman lafiya a kasar Labanin da kuma a kawo ƙarshen rikici a Gaza al’amura biyu da masu sharhi ke ganin da wuya su faru a nan kusa. Duk da cewa yakin na ƙara faɗaɗa har yanzu akwai yiwuwar a sasanta wannan rikici ta hanyar diplomasiya, wannan ita ce hanya ɗaya tilo da za a samar da tsaro mai muke ta kenan. in ji yayin da yake magana kan rikicin da ke ci gaba da ruruwa tsakanin Isra'ila da kungiyar Hezbollah. Kazalika yayin da rikicin da ke tsakanin Isra'ila da kungiyar Hamas a Gaza ya kusa cika shekara ɗaya. Biden ya buƙaci bangarorin da su fitar da sharuɗa na ƙarshe na yarjejeniyar tsagai ta wuta da kuma waɗanda aka yi garkuwa da su, wanda kwamitin sulhu na Majalisar Dinkin Duniya ya amince da shi. Yayin jawabin a zauren Majalisar Dinkin Duniyar, inda ya taɓo batutuwan matsalar tsaro a ƙasashen Afirka da sauyin yanayi da kuma bayyana bukatar su da kujeru na dindindin ga Afirka a kwamitin sulhu na majalisar. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shattima, wanda ya wakilci shugaba Bola Tinubu ya ce afirka sun tashi tsaye wajen shawo kan matsalolin tsaro da suka nahiyar. Mun haɗa kai wajen ganin mun daƙile wannan barazana ta tsaro babban taron da Najeriya ta jagoranta na kasashen afirka don yaƙi da ayyukan ta'addanci a watan afrilu da ya gabata, ya nuna ne da za a samu nasara yakin da ake yi da ta'addanci. Yayin da babban taron na Majalisar Dinkin Duniya ke gudana, isra'ila ta ta wuta da auna su a ranar talata. Inda adadin waɗanda suka mutu a har ta sama tun daga ranar Litinin da ta wuce ya ƙaru zuwa da 564 yayin da wasu da suka jikata a jimillance. Isra’ila ta ce ta kai har-haren wurare shida, inda jami’an kiwon lafiya na labalin suka ce an kashe yara hamsin a wurare daban daban tare da mata akalla Runin sojin Isra’ila ta ce har harin da ta kai a ranar talata, ya shafi wurare da dama da ta auna na kungiyar Hezbollah ciki har da mayakan da ke hannu da ke da hannu, wajen harba da dama a arewacin Isra’ila. Isra’ila ta ce daga cikin har haren da ta kai a yankunan kudancin birnin beirut ya kashe Ibrahim Muhammad kobisi wanda Isra’ila ta bayyana a matsayin babban kwamandan sojin Hezbollah da ke ido kan tsarin makamai masu linzami na Hezbollah. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen hausa na murya Jami’an Ukraine sun fada cewa har-hararra rasha na ranar talata a birnin kharkiv na arewa maso gabashin Ukraine, ya kashe mutum uku tare da jika tafiye da talatin magajin garin kharkiv Europe Tech ya fada a kafar telegram cewa an kai harin a bangaren birnin da jama’a suka fi yawa abin da ke kewaye ya fashe a ɗayan kuma ya tarwatse. Akwai ƙara sosai na tsaye a hanya na duba sako a wayata da ke cewa an harba roka a Lipsi, kawai sai gashi ya faɗo mana daga Lipsi, harin da aka kai a kan birnin Nabi mafi girma a Ukraine, ya zo ne a lokacin da shugaban ƙasar Vladimir zelensky ke Amurka, wanda ya jawabi a babban taron Duniya da tsakar ranar Talata. Zamu buɗe taskar rahotannin namu na yau daga nan, Amurka, inda shugabannin ƙasashen duniya suke halartar zaman babban zauren majalisar ɗinkin duniya na 79. A wani zaman na biyu da ya gudana ranar talata, an gabatar da mahimman jawabai da suka ja hankalin mahalarta taron, kuma akan wannan batu ne na tuntuɓi abokin Ibrahim kalmasi garba, wanda a a halin yanzu birnin new york ta wayar game da waɗannan jawabai sai Aisha kamar yadda in faɗa zu lalle ku an gabatar da jawabai muhimmai kama daga shi shugaba Joe Biden wanda jaddada muhimmanci kawar da barazanar yaƙi da makamin nukiliya. ta wajen aiwatar da shirin <laughs> takaita yaduwar makamai ya kuma jaddada bukatar wato a kare ƙasar ukraine daga rasha da kuma shi wannan batuna yaƙi da watu wato dumamar yanayi da aka ce lalle na barazana ga rayuwar duniya ma baki ɗaya sannan kuma akwai jawabin mataimakin shugaban najeriya kafin shattima Duniya kanta. Tana fuskantar barazana saboda muradun wasu ɗaiɗaikun mutane da kuma na wasu ƙasashe da ke cin karo da muradun Majalisar Ɗinkin Duniya din. Sannan ya ci ya kamata a faɗaɗa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, a wa Afirka irin damar da ta dace da ita ko kocaccantar da, da an, ta Nigeria ta samu kujera ta dindindin wani abu mai kama da haka. Sannan kuma ya ce lallai dumamur yanayi na barna Kuma an ga shaidar hakan a sassan nigeria inda aka yi fama da ambaliyar ruwa musamman ma. kamar yadda aka gani a birnin maiduguri kin tuna mutane da yawa sun mutu 'yan anyi asarar dukiya mai yawa sannan kuma ya ce ya kamata duniya ta sa a kafa ƙasar falis a kuma kawo ƙarshen walhalun da Falasɗinawa ke sha wannan bayani da ya yi a kan da rikicin gabatar tsakiya <laughs> uh, nah, eh, chikin, anda, mai, ni na ɗaya daga cikin abubuwan da lokacin da ma zaki yi ga mutane na saboda ya yi magana mai ƙarfi sosai kan lalle a kawo ƙarshen wannan rikici sannan kuma a kafa ƙasar palazino sannan kuma mataimakin shugaban najeriya kashin shattima ya jaddada muhimmancin yaƙi da ta'addanci da kuma inganta tsaro a faɗin duniya musamman masu tasowa kamar yadda za a a ji wannan jawabi Insecurity is driving people into unprecedented hardship and misery that in turn affects the people's confidence in democracy. It is the duty of the international community to bring back confidence in democratic rule and constitutional order. <laughs> Ruru ta talauci <laughs> a kasashe masu tasowa. Ya ce don haka idan ana so a inganta demokradiya a kasashe masu tasowa? to fa sai an inganta matakan tsaro. Shugaban Afirka ta kudu, siral maposa shi ma jaddada wannan batuna a uh, kawo karshen rikicin falasino da isra'ila sannan ya ce ya kamata a kafa kasar falasino Am, kar, a matsayin ɗaya daga cikin hanyoyin kawo ƙarshen wannan matsala din sannan ya ce abinda ke faruwa da falasinawa ya yi kama da abubuwan da aka musu a afirka ta kudu shi isa su yan afirka ta kudu suke tashi haikan suke goyon bayan. falasina mutane ba su san abin da suka gani ba su kawai suka san abin da suka gani kuma lalle falasinawa sun cancanci duniya ta tashi haikanta taimaka musu kamar yadda ya yi bayani sannan kuma ta bangaren taron ministocin ƙasashen waje da ke wannan ƙungiyar sakataren harkokin wajen amurka anthony Blinken <laughs> kenan Yauwa, yeah. shi yeah. ma mm dai, tare dai ya fi da hankali -hmm. na ministocin mm ya fi da hankali -hmm. ne kan kare Ukraine inda shi blinkin ya cacciki rasha ya ce dole a kare Ukraine, ya ce dole a dau mataki kan kai da kasashen rasha da koriya ta arewa da Iran ke yi saboda ba su da kyakkyawar manufa. Abin da suke yi na iya yin illa ga duniya baki daya. Ibrahim Ka'al Garba ke kenan da bayanai a game da babban taron majalisar dinkin duniya na 79. Har yanzu da ana tare ne da sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga kashin labaran duniya na biyu. Iran ta ce ta yi imanin cewa sauran ma’aikatan da suka makale sakamakon fashewa a wani wajen haƙar ma'adinin kola a gabashin ƙasar sun mutu wanda ya kai adadin waɗanda suka mutu a iftila in zuwa aƙalla tara Wani jami’in agajin gaggawa na lardin Muhammad Ali Alkundini ya bayar da adadin waɗanda suka mutu a wani da talabijin ɗin iran ya bayar a ranar talata daga wurin Alkalman adadin masu haƙar ma'adanan da ke cikin wurin haƙar ma'adanin a lokacin sun yi ta canzawa, tambayan da aka samu slalar iska <laughs> gastametin a ranar asabar wacce ta haddasa fashewar wani abu. muhammad Hafiz Babballake nan ya karanto mana labaran <laughs> duniya daga nan sashin hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai mu na biyu wanda zai kai mu Najeriya inda ake ta fama da matsalar 'yan bindiga musamman ma a yankin arewacin kasar wanda yake karewa duk da kokarin da jami'an sojin Najeriya suke yi a filin daga. A yan makonnin baya ne wasu jaridun Najeriya suka wallafa labarin yadda wasu sojojin kasar suka nemi barin aiki bisa dalilan da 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 suka suka matsalar yan bindigar hukumomin tsaro rahotanni musanta. A wata tattaunawar da na yi da Wing Commander Musa Isa Salmanu a ofishinmu <tosí>, uh, a anan Amurka yayin wata ziyarar da ya kawo mana na tambaye shi yadda ya kalli wannan al'amari. To shi aikin soja kamar kowane aikin gwamnati ne akwai ran da za ka shiga aikin, akwai shekarar da za ka yi aikin, sannan akwai ran da za ka bawa aikin. Idan aka kurata. abun da ake ce min Intech akan dauki kusan zaman lokaci zaki ji kusan dubu dubbai dubu uku dubu shida depending on me ake nema a lokacin da sauransu. To ki ga mutane da suka shiga soja rana daya kusan mutane a ce dubu biyu dauka a dubu daya ma bayan shekara talatin da biyar ai rana daya suka shiga aikin. yi. Zasu ce dukansu zasu bari. Saboda haka mutane basu la'akari randa mutane suka shiga wannan sojan. Kau tunanin da ake ran da suka ce to mu fa mun bar soja saboda mun bar gidan soja dokan aiki ta kai ce mun wa nan shekarun ko biyar ko kuma 60 za mu bar gidan soja sai a ce a saboda ko lalacewa ko ta al'amura ko kuma rashin nuna rashin ko kuma aiki aiki. lokaci ne Na barin aiki kamar yadda kowa ke barin aiki zasu yi ritaya zasu tafi. Kuma a kaman kowane aiki a ko ba su kai nan shekaru talatin da ba ko kuma shekaru sittin saboda da da yawa wasu rashin lafiya. manta aikin soja ne na mai aiki ne na mai lafiya da sauransu a wanda da rashin lafiya a kowanda kuma wasu dalilai na iyali na da sauransu wanda dai ba za a rasa ba 'yan adam ne wanda su ma za su ajiye aikin kamu lokacin abin da za a lura shi ne cewan nawa no ne mutanen da suka bari saboda wannan karewan lokacin nasu to idan akachi, somebody, in, aka ce sun bari din wai rubutawa suka yi za su fara aiki, aiki a wai cewa aka yi su bar aiki lokacin aiki yayi ba a ai shi akwai yadda ake yin komai komai na da nashi yadda ake yin shi idan lokacin yayi ka san cewa rana ranar 25 ga watan yuni ka shiga aikin soja ranar 25 ga watan yuni na shekaran da za ka shiga 35 sai gidan soja za su cika rubuta voluntary retirement ko kuma kai da kanka za ka cika fom Kai da kanka zaka cika ci So wannan set ɗin naku za ku cika fom dukanku ku ce to gashi mun kai wannan zamu bar aikin soja. To akwai da ake ce ma voluntary retirement. So shi voluntary retirement kamar da ya faɗi shine ne nike san na bar aikin. Saboda haka idan aka ce ba a rubuta ruta wannan fam din ba kamar soja.